Amorim has arrived. Ruben Amorim ya isu Manchester United, sannan kuma ya gana da duk wani player na Manchester United, kuma sun yi murna da shi sosai, kuma shi ma na murna da su. Sannan kuma har an samu complaint da koke-koke. Bruno ya buga wasa 13 wanda Erik ten Hag bai sha kullu kudi ba, amma wanda Bannistone ya sha ya buga kullu hudu, ya buga wasa hudu, ya sha kullu hudu. Sannan kuma duka mutane ce ku ci akan kokarin da Erik ten Hag yayi da kuma kokarin da Bannistone yayi. To wane ne kokari? Mu dai anan gaskiya mun fi ganin kokarin Bannistone, saboda tip sai da buga wasa hudu fa ba ta shiga kullu dai ba. Sannan kuma shi Amorim din ya jawo duk wayansu mutane na Manchester United, player nasu da manajoji nasu, duka ya jawo sun zauna, ya ce musu yi kokari su hada hannu su gina Manchester da dawo kamar irin da yanda take a da, su gyara ta da kyau. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya danna min subscribe, yayi sharing, saboda gobe in ji dadin kama su wannan bidiyon. Nagode muku, mun je zuwa abokaina.